Audio Jungle. Gida ina za ka ne? Ya dan gaba za ka dan sauke. Dan sauke ni ma a nan goyin dan karasa. A nan za ka zo goyi? Yawan. A no zan baka. No zan bayar. Bayan kuma ma ka ce naira 50. Kunta. Kai mai gida a naira 50 ne za ka bar 500? To me? Kuma ka ce na ma so kake in yafe ma kuma wallahi ba zan yafe ma kawai akan wata naira 50 ka ba Ga kake ga mun magana na fi karfin naira 50 ba. Allah.